It's boy. Yeah. Kuna nende ko? Hey. Oh. Ah. Isi boy ka zo ka buga mini gangan kai rawa. Isi boy ka zo ka buga mini ganga da ni rawa. Ina so ne rawa. Isi boy ne ka zo ka buga mini. Ka zo ka buga mini ganga ka da ni na yau rawa. Isi boy kai ne mai rawa. Kai ne mai sa ka domin a yau rawa. Isi boy ne ka zama babba yanzu ka girma. Kai din ne yanzu dai a ko'ina kai ne. Kai ne ake cewa ka zo don ka buga ma kowa. Ka buga ma kowa ganga domin su yi rawa. Isi boy DJ mai zamani. Isi boy ne mai zamani. Isi boy mai zamani ne. Mai bugawa mutane ganga domin ku zo dai mu tashe wa sabuwar ganga. Ganga ne dai, ganga ne za mu buga ganga. Isi boy ka zo ka buga mini ganga na mai rawa. Isi boy ka buga mini ganga ina sanai rawa. Isi boy ganga ne za a buga domin a yi rawa. Rawa da yanzu za a yi takura ana so ko ba a so. Isi boy ka buga muna ganga. Isi boy ka buga muna ganga domin mu yi rawa. Ganga da yare za a buga ne za mu yi rawa jin daɗi ne. Isi boy ne mai bugawa. Isi boy ne mai buga ganga. Yau da za ka buga muna ganga ko da kana so ko ba ka so. Kai ne ka buga muna ganga domin mu yi rawa. Yau za mu shana ne, za mu shana domin mu yi rawa. Isi boy dai muna son mu saka rawa. Ka zo ka buga muna ganga ne domin mu taka rawa dai. Isi boy dai za mu yi shi yanzu dai. Oh, la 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 la. Isi boy. Buga muna ganga. Isi boy ka buga muna ganga domin dai mu yi rawa. A yau da za mu buga muna ganga domin mu yi rawa. A yau da za mu cashe domin jin daɗi namu ne. Jin daɗin cashewa da ganga. Ganga dai za mu buga ku zo mu taka. Ku zo mu cashe takarwar Isi boy ne. Za mu yi sha yanzu ba mai ce da mu kana. Za mu buga kuma za mu yi rawa. Za mu yi rawa za mu ji daɗin mu. Isi boy ne za ku bugawa. Za mu buga ganga da biko za mu ji daɗin mu ne. Oh, la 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 la.